subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari duk wanda ya roƙe shi da wannan addu'ar da zan faɗa, duk ba wanda ya roƙe shi da wannan addu'ar da zan faɗa, matuƙar kana cikin tsananin bukata, kana cikin damuwa akan bukatarka, Allah ya yi alkawarin sai ya karɓi wannan addu'a taka, sai ya cika maka wannan buri, sai ya cika miki wannan buri. Wannan addu'ar annabin Allah ya fara yin ta bayan ya tseratar da shi, ce wa kazalika nunjil mu'minina, kamar haka ne muke tseratar da mummune a kowane irin zamani da kowane irin lokaci, in dai suka shiga tsananin kuma suka roƙe mu da wannan addu'ar, yace kamar haka za mu tseratar da su, za mu amsa musu wannan addu'ar. Dan uwa ga lokaci, bayan za ka yi ta kuma ga lokaci, muna cikin watan Ramadana, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wangame kofofin ijaba da karɓar addu'a. To amma abin da nake so yan uwa, wannan addu'ar da zan faɗa ki sa a ranki cewa idan kin yi yadda Allah ya yi alkawarin duk wanda ya roƙe shi da ita sai ya cika ma buri, to ki sa a ranki cewa in kika yi Allah zai cika miki din. Idan kika ga kin yi Allah bai cika miki wannan addu'ar, Allah bai baki abin da kika roƙa ba, to baki gamsu a zuciyarki Allah yana amsawa ba, saboda annabi ya faɗa cewa inna Allah la yaqbalu min qalbi ghafilillahi, duk wanda zuciyarsa ta gafala yake ganin yayi ba a karba, to Allah ma ba zai karba din ba. Ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi duk tsanani, duk girman bukata, duk yadda ka kai da tsanani akan wani abu da kake neman Allah ko ya fitar da kai daga kuncin ko ya biya maka wannan bukatar, to ka rinka karanta wannan, ki karanta wannan, kina roƙon Allah ta'ala ya baki miji na gari ko ya baka mace ta gari, to da yardar Allah subhanahu wa ta'ala wannan addu'ar ke ta maimaitawa, kina gaya wa Allah bukatar. In Allah ya yarda kafin wata mai zuwa, kafin wata ma'ana na azumi da zai zagayo ya zo, Allah sai ya biya miki bukatarki, Allah sai ya kawo miki miji na gari irin wanda kike so, Allah sai ya kawo maka mace ta gari irin wanda kake so. Idan wata bukata kuma kake da ita a rayuwar nan ta duniya, kai ta cije, to ka lazamci karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah sai ya biya maka wannan bukatar. Don haka yan uwa, ku jarraba wannan dan Allah, yan uwa na musulmi, ku lazamce ta, ku faɗi bukatar ku jarraba ku gani, ku ga yadda Allah ke biyan bukatar mutane da wannan addu'ar. Assalamu alaikum warahmatullah. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa mafiya kamala, Allah ya albarkaci jami'an Maryam Abacha American University da ke Najeriya Kano da ke ɗaukan nauyin wannan shiri mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullah.